dukkan mu ciki. Allah ka tsamo mu daga cikin wannan hali, ya tsare mu daga wannan musiba. Musiba ta duniya cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala taj'al musibata na fi dinina. Allah kakka sanya musiba mu ga addinin mu. To kaga wannan musiba ce ta addini. Jama'a a ce hadisan manzon Allah ba su da kima. Mutum ya zauna bisa kujera irin zaman nan nawa da ni, hadisi kaza ƙarya ne, hadisi kaza ƙarya ne, sahabiwa ne makaryaci, shikenan babu wanda dalili fa. Wa iyaka ya nuna shi dan iska ne. Shikenan haka kwaya ce ta nuna mai shi iskanci ne, ya nuna mai, yanzu ya gama da ƴan izala, ya gama da Ibnu Taymiya, to yanzu ya kai ga hadisan manzon Allah. Ya zabi waɗanda yake so, ya ƙaryata waɗanda yake so. Shegantaka yanta wuce ga su Ibnu Taymiya, yanta kai ga sahabban manzon Allah. Ka diba Anas dan Malik, jama'a ku diba shekarun da Anas ya gidan manzon Allah fa. Yau Anas ko laifi yayi, mu dai in dai da gaske muke son manzon Allah, ai ba ga bakin mu ya kamata a ji laifin Anas ba. Ko Anas yayi laifi, balle mu aure mu bai da laifi ko guda, amma ga mutum wai mai iddaa'in kariyar manzon Allah yake yi. Amma Anas makareci ne, wayannan mutane sun ci amanar manzo, sun yi kaza. To in su Anas sun ci amanar manzo Allah, yanzu kai kariyar manzon Allah wakai dad haka nan. In dai waɗancan da nayi rayuwa tare da manzo Allah sun ci amana, to mu yanzu bamu da suka ga kowa. Ba wani wanda zai zo ya ce mana kariyar manzo Allah ya kai mu yarda. In dai su Anas amanar manzo Allah sun kaci, kaga wannan musiba ce kuma babba, kuma tafe to tsakiyar musulmi, kuma musulmi ahli sunna. Eh? Ahli sunna, ko da yake shi ya ce ba ahli sunna bane ko? Ba ahli sunna bane. Yace da wuri in kace min dan shi'a ina damuwa, to yanzu in kace min dan shi'a ban damuwa, yanzu ka ce min ahli sunna shike damuna. Don haka ya nuna menene, bai fito sarahata ya fadi ba, amma ga mafhumin wannan magana ta shi me zamu fahimta, cewa dan shi'a ne, shi'a yake yi. To don Allah kai dan shi'a mai hada ka da littafan mu kuma na sunna. Tunda dai da kai sunnar yanzu ka ce ka bari, don Allah ko ma can shi'a na da littafai ko ba su da? Kawa Allah ka kawo mana littafin mu, ka tai can ka samu shi'a kai ta karatun abinka. Amma in dai ana bada zaman lafiya, to waɗannan su Anas shugabannin mu ne. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Abi Huraira, Aisha, Hafsa da duk sahabban manzon Allah jagororin mu ne. Wanda ya ce ya ci mutuncin su gaba gari ya mutu, wallahi bai bada zauna lafiya ba. Wallahi habibi da zauna lafiya ba. Eh? To. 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 To ka gani. To kai ka yadda da wannan. In ya ka kana ka sai ce wannan hadisin ƙarya ne. Ƙarya ne, sai yayi rantsuwa Annabi bai faɗi haka nan ba. Da kai. Ya dun mallaman da an kai, bari mu fara tun daga mahaifi nai. Mahaifi ne ba yana cikin manyan mallaman da an kai Najeriya ba? To tun daga mahaifi ne, har mallaman mahaifi ne, mallaman mahaifi ne, har zuwa ga sama, har mallaman, har su Imamu, duk ba su gane ba, yaushe ya gane. Yanzu ni mai ƙaramar ƙwaƙwalwa iri na, mai ɗan ƙaramin fahimta da ƙaramin ilimi, don Allah ina hankali na ka ɗaukar su Buhari ba daidai suke, buwan ga shaidani shi an daidai. Ɗan ƙwaya. Wanda gani wani ya turo min, ina da shi ga WhatsApp, ya ce wai ko mallam mutumin nan baya shaye-shaye. Ya ce wanda ya tako nan za mu kwantar da mu yanka shi, mu yanka shi, mu yanka. Aikin mu hankali ne. Cikin masallaci kiristoci ka iskan mu manzon Allah, su yi muƙabala da manzon Allah, bai taɓa cewa a yanka wani ba. To kai ka ce za ku yanka shi. Don haka wannan addini yake yi ko ɗan ta'adda ne? Ɗan ta'adda ne, abinda ya kamata a yi mai hukuncin ɗan ta'adda. Wannan ta'addanci ne, cewa za mu yankawa ne, wanda ya zo nan za mu yanka. Kuma shi ke cewa a zo. Kuma ka ce in wanda duk ya yadda ya tako nan za ku yanka shi. Za ku har nuna yadda ya zai yanka yake yi. Eh? Yanzu in mutum ya ƙetaro ne ya ce belle abu ka ce kaza, shi ne na zo, sai in ce ku yanka shi. Eh? To hadisin da yace haka nan, kila shi bai yadda da shi ba, yana cikin hadisan da bai yadda da su ba. Ai nan ne matsalar take. Duk abin da kake rike da shi, shi ya riga ya yi condemning din sa. Nan ne matsalar take. To Allah ya shiryar da mu. Amma dai an ce za a yi zama da mallamai ko? Wasu suna cewa wai ba su goye ba, ni kam ko alama ba alherin da ya wuce mana a yi zama da shi.
muka mun kagara ma ba ai zaman ba domin duk wanda ke ganin wai kada ai zama to kamar yana shakku ne ga abin da yake bisa gare shi yana ganin abinda wancan ta kada ne yake bisa gare kamar shi akwai kamshin gaskiya kamshin gaskiya ko kwatancin azzara babu tare da shi don haka zo a zauna kuma alhamdulillah da ba Kano bace da na faɗi wata magana da ba Kano bace da na faɗi magana da sai in ce in ba su iyawa a kira mu amma bazan ce haka nan ba domin Najeriya yau ban san wani gari da Allah ya albarkata da malamai malamai na haƙiƙani ba muna malamai ba kamar garin Kano don haka mu iya kama ƴan kallo ba mu ji mu tsoron komai kun muna nan muna bizu da addu'a Allah ya ba su nasara fada ne tsakanin ƙarya da gaskiya to Allah ka taimaki gaskiya Allah ya ba su nasara Allah ya sa wannan ya zan ƙarshen wannan musiba ba wai gare shi ɗaya ba da duk wani irin shedani iri ne mai irin wannan ra'ayin suna da malamai shekara nawa yana cewa a zo su ce ga su sai ya sa ka'idoji ban zama da mutum sai in uba ne malami ne sai in dan Kano ne dan asalin ka don Allah ku waɗannan sharuɗa addini ne kaga shedanci ne kuma kai kai cewa a zo kasa akwai wata shekara da an ka gayyato shi zai zo Sokoto har yau yanzu an shekaru don tun zamanin mulki Alu ne har yau ban hita da bakin cikin rashin bari ne ya tawo Sokoto ba yanzu na ci hafadi nace maganganu ne Allah bai sa musu albarka ba maganganu ne can Kano suka in ban cin zamanin social media da aka saka social media ko ina magana tayi bata zuwa don hakan ga mafi yawan mutanen Sokoto suna ne ma in ka ambata sai an ce wane ne shi don haka yanzu iri na in na zo ni azani ce ya ce kaza sai a ce a kai wannan hasada ce kawai ta malamai hasada ce saboda basu jiya ba amma da an bari ya zo ya yi shirgi da badan mutane sun ka jiya to sai mu biyo baya sai ai mai wankin mallaba shaya